Hello guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan bidiyo na mai albarka, cikin wannan channel na mai albarka mai suna Arewa Daily Update. Kamar da ku gani wannan channel muna kawo muku abubuwan da suka shafi yadda za ka samu kuɗi da abubuwa da sauransu dai. So da Allah ka daure ka danna mana subscribe idan yau ne farkon shigowar ka kenan. So in ma kana kallo baka yi mana subscribe ba, ka daure ka yi mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. So a yau bidiyon da muke ɗauke da shi yadda ake samun kuɗi da famfi, yadda za ku samu kuɗi sosai da famfi. So insha Allah in ka bi wannan bidiyo ka kalle shi har ƙarshe za ka samu yadda za ka fresh don da ake samun kuɗi da famfi. So kamar yadda gani da rubuta a description yadda za ka samu 2000 na famfi, abubuwan kala uku ne, akwai 2000, akwai 1000, akwai 500, sai irin wanda kake so za ka yi. So kawai ka bi mu cikin wannan bidiyo namu har ƙarshe don ka ga yadda muke yi. Za mu nuna maka so insha Allah cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuka gani yadda za ka samu 2000 ɗin ko 500 ko 1000 abu ne mai sauƙi. So link ɗin da za ka bi yana ƙasan wannan description ɗin. To cikin bidiyo na gaba kuma zan nuna maka komi a wannan okay sorry yanzu cikin bidiyon za mu shiga zan nuna maka komi da komi. So insha Allah kai tsaye yanzu za mu je mu fara bidiyon. So okay. Kamar yadda kuka gani yanzu gashi mun shigo cikin bidiyon. So kamar yadda na yi magana zan nuna maka yadda za ka na samun kuɗi da famfi. So farko abin da za ka fara yanzu idan ba ka da famfi account kenan. So ko da kana da shi, in kana da number da baka taɓa yi da shi yana da kyau ka buɗe sabon account. So saboda za su baka bonus na kati, welcome bonus, sannan kuma za ka ci gaba da making money da famfi. So yanzu abin da za ka yi kawai zan shiga cikin WhatsApp ɗina zan ɗauko link ɗin da za ka bi. So kai link ɗin da na ajiye maka yana a ƙasan description na wannan bidiyon. So za ka yi searching, za ka diba description na wannan bidiyon kawai. So in ma baka gane ba za ka yi magana ta WhatsApp na sa number na so. Sai ka yi magana kawai zan baka link ɗin da za ka bi ka fara sa number wayanka. So yanzu babban abin da za ka fara yi za ka ga link ɗin a ƙasan description na ajiye maka na famfi za ka bi shi. Zan yi bidiyon ne a gurguje kawai saboda mutane su fahimta. So in ka bi shi kawai zai nuna maka ka sa number wayanka. Kamar yadda kuke gani yanzu zai shiga. So network ne yana ɗan searching. Yanzu link ɗina yana a WhatsApp ne. So ku naku yana ƙasan description na wannan bidiyon. So in ma baka gane ba za ka yi magana ta WhatsApp sai in tura maka link ɗin yadda za ka fito ka yi register. So in ka bi link ɗin farko zai tambaye ka phone number ka ne. So network ne yana ɗan searching. So kamar yadda ka gani yanzu ya wuce cikin browser kai tsaye zai nuna maka wajen da aka sa phone number ka. So phone in ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe so za ka gane duk abin da nake nema. Sannan kuma ina roƙonka da Allah ka yi wannan bidiyo namu alamar liking dan Allah. Sannan ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda dan ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. So yanzu abu na farko kenan wanda za ka fara yi. Ga yanan za ka sa number wayanka nan kamar sun ce phone number. So za ka zo ka taɓa number wayan naka. So ka ga nan wajen inda suka ce ga yanan fill your phone number. So anan za ka sa number wayan naka. So yanzu kawai zan nuna maka yadda za ka sa number wayan naka. So kawai za ka zo ka rubuta number wayanka anan. Misali ga number wayana na sa misali irin new user. Ko da ace ka taɓa buɗewa da wani layi kamata ya ka buɗe sabon account saboda za su baka kati idan ka buɗe. So yanzu za ka yi kawai gashi nan za ka ga na sa number wayan nawa. Kawai za ka danna get now ɗin nan. So da ka danna get now ɗin nan kai tsaye zai nuna maka yadda za ka kai downloading application ɗin famfi ɗin. So kawai za ka zo daga nan ƙasa inda aka sa download application kawai ka danna download ɗin. In ka danna download kawai zai kai ka kai tsaye cikin Play Store ɗinka. Cikin Play Store ɗinka kawai bayan ka sa number wayanka a wannan link ɗin ka tabbatar da ka fara sa number ka a wannan link ɗin daidai yadda za ka sa a can saboda shi ne zai baka damar cin wannan bonus ɗin. So yanzu idan ka shiga kawai zai kai ka Play Store. In ya kai ka Play Store kawai zai je ka ɗauko application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin kawai sai ka zo ka shiga wajen. Yanzu kawai idan ka shigo ciki zai kawo ka nan. Sai ka zo ka danna sign up ɗin nan. Ga yanan sign up and get naira 110. So bonus ne za su baka wannan na kati. Wannan ma abin da za ka yi ciki za ka yi earning 2000 ne yadda na gaya maka. Yanzu in ka je wajen sign up ɗin nan zai nuna maka inda za ka yi fill number wayanka. In ka sa number wayanka ka cika number wayanka sai ka danna to get a message ɗin nan.
Yauwa yanzu kawai za ka zo ka danna bayan ka sa phone number ka sai ka zo ka danna get SMS to za su tura maka message a layinka. In suka tura maka code ɗin ka sa shi a nan. Nan yadda kuke gani za ka sa first name nan kuma second name nan in mace ne kai ko namiji nan kuma date of birth nan kuma wajen referral code ɗin nan da za ku sa zan ajiye referral code ɗin a sama sannan kuma zan sa shi a nan sannan zan ajiye shi a ƙasan description in case dai da mutum ya shigo zai gani. So kawai za ka zo wajen inda aka sa invite code ɗin nan kawai za ka sa 233 sai kai I babba sai ka sa 40 kamar yadda kuke gani nan wajen da nan akwai za ka sa wajen ga yanan invitation code to dole sai ka sa invitation code ɗin nan sannan za ka samu wannan bonus sannan kuma nan za ka cike duk dai gane komai dai za ka sa 233 I40 zan ajiye shi a ƙasan description sannan zan rubuta shi cikin screen ɗin nan. So kawai bayan ka gama sai ka zo ka danna inda aka sa sign up ɗin nan. So kana danna sign up zai kai ka wajen da za ka sa creating pin guda 4. So bayan ka yi creating pin guda 4 zai wuce da kai ciki. So zai nuno maka kawai naira 100 sai ka danna get. Kawai za ka sa number wayanka tana ma a sama dama kawai buy airtime ka sa number wayanka kawai sai ka sa pin ɗin da kai creating za su tura maka wannan katin instantly cikin layinka. Za su sa maka katin nan take cikin layinka. So ni nan tunda ina da account kawai zan zo in sa number wayana in login sannan kuma sai in nuna maka yadda za ka yi samu bonus ɗin naka. So kawai nan zan sa verification code ɗina ne na shiga. So kawai za ka sun kawo success yayi login ya kawo cikin account ɗina. So zan nuna maka yadda za ka yi kai abinda za ka samu 2000 ɗin ko 500 ko 1000 da yadda ka zaɓa. So kawai idan ka zo wajen me ɗin nan za ka zo da ƙasa gashi nan za ku ga an sa me ɗin nan za ka taɓa me sai ka zo wajen me in ka zo profile ɗin ka kenan ka taɓa wajen invitation ɗin nan. So da ka taɓa wajen invitation ɗin nan sai ka shiga sai ka ɗan jira zai buɗe maka. So zan nuna maka duka procedure da mutum zai bi zai riƙa samun wannan bonus. To na ɗaya na farko ga invite code ɗinka nan ka ɗau invite code ɗinka ka rubuta shine za ka na sama mutane za ka yi na sharing ɗin mutane da su za su sa shi a ciki wajen wannan ɗin nasu. So kawai sai bayan ka yi wannan sai ka zo ka danna ga waje nan get credit za ka ga 2000 ɗin nan. So da ka shigo wajen kai tsaye zai nuno maka haka. So plan ɗin kala kala ne ka shigo wata akwai na 500 yanzu nawa yana akan 500 ne akwai na 1000 akwai na 2000. So kawai idan kana so ka saita na 2000 zan ƙasa za ga inda aka change okay sorry daga nan ƙasa sorry ga nan inda change your reward amount. So idan ka taɓa za ga nuna maka amount ɗin kala kala. So za ga nuna maka ga akwai na 500 akwai na 500 akwai na 1000 akwai na 2000. So za ka yi sa wanda kake so kawai a kai. So ni yanzu ina akan 500 in na 2000 ne kawai za ka yi inviting ka gani invite 4 friend to sign off and add naira 2000. So idan kuma ka zo wajen na 1000 za ga shi za su ga mutanen da suke so kai musu invite. Ka taɓa kan na 1000 za ka ga 3 friends ne za ka yi any 1000. Idan ka taɓa na 500 za ka ga 2 friends ne. So kawai abin yana da sauƙi ne kawai idan ka yi shi insha Allah za su baka wannan kuɗin. So kawai za ka zo ka yi share ɗin invite now in ka danna invite now kawai zai nuna maka link ɗin naka kamar wanda na ce ku sa dole sai ka sa shi kana. So kawai zai nuna maka link ɗin naka sai ka yi copy ɗin shi ko kuma ka tura ma abokanka. So kawai duk wanda ya kafin ka fara invite mutum zai fara bin link ɗin ya fara sa number shi kana sai ya je sign up ya samu kati. So kai kuma ka maka iya mutane iya abin da za ka samu. To da haka kuma za ka samu kuɗin da suwa insha Allah fanfe kenan. So don da yake da wani ƙarin bayani ko tambaya so zan ajiye number na kawai a description da kuma kan screen sai kai mun magana in ƙara sa maka bayani. Mun gode kasance da Arewa Daily Update don samun wannan abubuwan kuma ku danna mana subscribe sannan ku daura ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ku. Mun gode sosai sai mun sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon.